uwa barkanku da lokaci. Darasinmu na yau za mu yi shi ne akan yanda za ka san an yi firatanka a Facebook, kuma da yanda za ka yi rectifying Facebook wannan naka bayan an yi firatan shi. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon, amma bayan nan in baka muna ba abu ne ka daure ka yi abu ne, kuma ka danna ƙararrawa na, kuma ka yi lakin don saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ka yi fartajen shi ga 'yan uwanka su ma su amfana da wannan bidiyo namu mai muhimmanci. Sanin kowa ne, to saninmu ne duka mutane muna shiga matsala bayan an yi firatan kwant ɗinmu. Sai ga an zo an yi firatan kwant ɗinmu ana ɗora mana abubuwa da dama wanda mu ba girmanmu ba ne, sai dai ka ji ana kiranka ana wane kai da girmanka za ka rinka ɗora abubuwan nan a cikin Facebook. Ai ba girman kai, kuma baka ma sani ba kai bane ba, an riga an yi firatan shi. Ko kana da wa'ansu muhimman bayanai a cikin Facebook da abokanka da sauran mutane masu daraja, to an zo an yi firatan shi an ƙwace ma shi. Ya ma ne za a yi tukwanan ka sani amma firatan shi na fara kenan. Na biyu, yaya ne za ka kai rectifying Facebook wannan naka da aka ma firate? Da gauga bari mu shiga cikin bidiyon ku gani. Da fara za ka zo ka kunna connection ɗinka. Bayan ka kunna connection ɗinka, sai ka zo saman Facebook ɗinka sai ka danna shi haka ya buɗe. Idan ya buɗe zai baka page wannan haka. Sai ka zo daga nan sama Android akwai an bar wannan guda uku, sai ka danna su. Bayan ka danna su haka zai kama, sai ka zo nan parameter AB private sai ka danna shi. Gashi nan haka parameter AB private sai ka danna shi. Ka danna shi sai ka yi ƙasa. Sai ka zo daidai wajen da aka sa parameter wannan sai ka danna shi haka. Bayan ka danna shi sai mu jira shi ya buɗe haka. In ya buɗe nan sai ka yi ƙasa, ka ja ka janyo ka zo parameter a connection, gashi nan kuna ganin shi, sai ka danna shi. In ka danna shi sai ka yi ƙasa sai ka zo inda aka sa renforcement de la sécurité. Nan menene yake ni renforcement? Recevoir des alertes en cas de connection non reconnue. Sai ka danna shi. Nan za ka yi recevoir in alert a saman kwant ɗinka Facebook, a saman messenger, ko a saman email ɗinka, ko saman wani numero wanda ka ɗora a sama. An kade in wani zai ma firatan kwant ɗinka. In wani zai ma firatan kwant ɗinka za a ma message a saman messenger. Kuna ganin a saman Facebook deja na riga na abun nan shi. Ku da ba ku yi ba nan za ku gani. In kuka ganin wannan sai ka danna shi haka. Example yanzu zai buɗe ma. Zai ka ganin shi haka, sai ka danna wannan yayi koshe inda aka sa recevoir le notification, sai ka zo ka yi enregistre haka. To duka haka za ka yi. Nan ma kuma nan in kana so ka sa numero da telephone, in kana so ka sa kwant email ɗinka, amma mafi daraja ka sa numero da telephone ɗinka ko kwant email ɗin da ya kasa shi, sai ka sa shi haka. Deja akwai shi inda numero da telephone ka buɗe, inda kwant email ka buɗe, sai ka zo ka yi enregistre haka. Yanzu mun ƙare wannan. Nan daga zaran wani zai ma firatan kwant ɗinka kawai za a ma message. To yaya ne za a yi kai rectifying shi, kai rectifying kwant ɗinka da aka ma firate? Bari mu dawo baya automatically. Yanzu gashi nan mun dawo baya nan, just mun ɗan dawo baya. Bayan ka shiga parameter AB private sai ka zo ka shiga parameter wannan. Bayan ka shiga parameter wannan sai ka zo ka yi nan, ka zo ka shiga parameter a connection. In ka shige shi gashi nan mu jira shi ma ya buɗe. Zai ka zo ka nan gashi nan an sa parameter a connection, sai ka zo nan wannan dan inda aka sa OVZ connecte, kuna ganin shi nan, sai ka zo ka danna inda aka sa voir2 wannan, sai ka danna shi haka. Yanzu nan duka a faran da ya connecte da Facebook ɗinka za ka diba ka gani. Kuna gani nan duka a faran da ya connecte da Facebook ɗinka. In ka diba ka ga nan a wannan a faran ba tawa bace ba, sai ka
in ka diba nan kaga kai wannan a faran ba tawa bace example, kama nan haka wannan ba tawa bace, sai ka danna dan true phone wannan wanda suke tsaye, ka danna su zai kawo ma haka, sai kai deconnect, sai ka danna nan sai deconnect, automatically yayi deconnect. To in kai wannan sai ka zo ka komo ba jis ka komo ba, sai ka zo nan inda aka sa changer mode de passe, automatically sai ka danna inda aka sa changer mode de passe, sai ka ce kai changer mode de passe ɗinka. Gobe ku gani ya bude mu gwada muku. Nan an ce mode de passe actual wanda kake da shi, wannan ko nouveau mode de passe da zaka canza, automatically sai ka sa mode de passe actual, ka sa nouveau mode de passe, nan kuma sai ka yi retafin hallo kama kai confirm nouveau mode de passe ɗin naka, sai ka danna a register kawai, shikenan Facebook ɗinka ya dawo sabo a gare ka, ya dawo ka amso kayanka duka, kayi komi da komi. Ƙarshen bidiyon mu jama'a, ku mana like kuma ku yi partage don sabida sauran jama'a su ma su amfana da bidiyon namu. Mun gode.